wayannan so zaman da kuke gani za ku ga suna suntiri da cewa patrui suna bin ƙauyuka ba dan komai suke shiga wannan ƙauyukan ba, suna shiga ne saboda tabbatar muku da tsaro da zaman lafiya. Da haka ƴan uwana ɗan Nijar, duk inda za ku ga soji mai kaki sawa'an gar ne ko polis ko militar cikin ƙauyuka suna sintiri suna patrui, kada ku ji tsoro. ɗan uwanku ne dan ku suke a nan. Da haka ku buɗe zukatanku, ku zo ku yi magana da su, ku ba su labarin da su ba su sani ba, ku tabbatar musu da cewa ku ma lalle za ku ba da gudunmawa, ku haɗa kai da su, ku haɗa kai da su, ku haɗa musu abubuwan da kuka sani, su kuma su haɗa muku abin da ya kamata ku yi. Bori guda ake ma zafi. Ƙasar ga dukkan mu 'yan Nijar za mu yi tsaye ganin cewa insha Allah ta'ala tsaro da zaman lafiya ya tabbata. La famille, wannan bidiyo na faɗa muku ta shiga ko ina. Il faut que ɗan Nijar ya zo ga bidiyo saboda ya aiki da abin da ake bukata. Ku yaɗa mini ita ko ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa famille. Barkamu da warhaka la famille, na kuna da kullum peace ambassador. La famille, waga bidiyo kada ku ɓata lokaci, kada ku ɓata lokaci ko kuma ku yarda wai ba ku tura ta a gaba ba, saboda abin da ke ciki magana ce muke ta wayarwa mutane da ke da abin da zai tabbatar mana da tsaro da ba da gudunmuwarmu a matsayinmu na 'yan ƙasa. Da haka ina son wanga bidiyon duk wanda ka sani ɗan Nijar ne, in group WhatsApp miliyon gare ka tura ta a ciki, saƙon nan muke son ya isa wurin wa'anda za mu tura mu saƙon. Alhamdulillah, masha Allah. Saƙon muna son ya isa ga matasanmu wa'anda ke saman garuruwan da ke saman boda. Matasanmu, abu na farko muke son kusan idan dare ya yi ko sahiya ta waye, wa'annan irin mutane ne ke shigo cikin ƙauyukanku, sai kwantar da hankalinku. Idan kuka ga sabon mutum ya zo wanda ba ku san da shi ba, ba laifi ba ne ba, sai ku je ku ga inda za shi, wurin wa za shi, wurin wa ya zo. Masu garuruwa da cewa mai gari, ku ankara ku duba matasanku wa'annan irin abokai ke suka samu kwanakin nan ko ku a wanga lokacin, sabin abokanai da ke shigowa cikin garuruwan ƙauyukanku. Kenan kowane ɓangare ana buƙata kowane tashi ya tsaye. Matasa ku san suwa ke shigowa, idan suka shigo cikin garuruwan ku wannan mutanen baƙin huskokin da ba ku sani ba, wurin wa suke tafiya, da wa suke alaƙa. Masu garuruwa kuma mai gari sai ka sani shin akwai sabin matasan da ke shigowa. Mai gari sai ka duba shin sabin matasan da ke shigowa cikin ƙauyenka, garinka, matasa ne wanda kun saba ganin su? A'a, mi ke kawo su, da wa suke alaka? Na biyu kuma shine ƴan uwa ƴan Nijar, kada ku yarda a cikin wanga lokaci mutum baƙo wanda ba ku taɓa gani ba ya haɗo muku kuma ya ce ku ba shi waya ya kira. Na biyu kenan, ku kiyaye. Na uku, duk wanda zai zo ya laɓe ko ya koma wani wuri ya ɗauko tukuci kuɗi ya ba ku, ya ce ku je ku so mashi abinci, sawa'an abinci da hahe mai yawa ko ku sawa'an ci maka abinci ne, shinkafa ko maka ko hatsi ko dawa ko masara mai ɗimbin yawa, ya ga dama ya cire wani abu mai ƙarfi ya baka, ya ce ka je ka mishi da Allah, shi dama ce bai da, ka so ka kawo mishi. Ta nan ake samun hanyar hidda abinci zuwa ga mugayen mutane. Kada ku yarda. Na uku shine mutum ya tsaida ka ko mutane kana cikin mota su roƙe ka shigo da su cikin gari kaza, baƙi ne, ka bincike su. In ka iya, idan ka ɗauko su kana zuwa bariyar ta polis, ka ce to gaskiya kai ka ɗauko baƙin mutane baka san da su ba, ga su a bincike su. Na uku kenan. Na hudu, kada ku taɓa yarda mutum ya tura muku kuɗi cikin akawunt ɗinku mai ɗimbin yawa ba tare da kun san shi ba, ko kuma kun san ta ina kuɗin suka hito. Kada ku yarda.
muna cikin lokacin da dole sai mu yi taka tsantsan. Ƙasashen tura mulki mallaka ba wai su za mu ga sun zo wurinmu ba ko sun fara ta'addanci ko ɓanna ba, a'a suna aiki da karnukansu da cewa ‘yan uwanmu. Ba wai Faransa za ku gani ba ko Amerika ko wata ƙasa ta zo ta ɗauko dakarunta ta shiga da su cikin ƙauyukanmu, a'a da wa'yan ga ‘yan uwan namu baƙaƙen fata ‘yan uwanmu da mu ne za a yi amfani. Kada mu yarda, kada mu yarda ‘yan uwa. Magana ta tsaron ƙasa dole sai kowa tashi yayi tsaye, dole sai kowa ta hannu. Da haka ina kira ga 'yan uwana Nijar duk inda kuke, ku yi tsaye-tsayen daka ganin cewa zaman lahiya ya tabbata. Haƙƙi ne, amana ce a kanmu 'yan Nijar mu ba da taimakonmu da tallafinmu game da tsaron ƙasa. Tsaron ƙasa ba dole sai ka ɗauki bindiga ba, ba dole sai ka sa kaki ba, amma kana iya ba da gudunmuwarka ta kowace hanya don zaman lahiya da tsaro ya tabbata. Sannan ina tunatar mana cewa wa'annan sozawan da kuke gani suna sintiri, suna aiki, ɗiyanku ne, ɗan uwanku ne, ɗan ƙasarku ne. Ku buɗe zukatan ku haɗa musu gaskiya da abin da kuka sani. Ku zo ku zamana ku ba su shawari, su ba ku shawarwari, a haɗa kai don a samu fita da shawarwarin da suka dace don tsaro da zaman lahiya tabbata. ‘Yan uwa, naku ne da kullum, Peace Ambassador. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.